Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Kyautatawa TV. Masu kallon da sauraron mu kamar yadda muka saba kawo muku shirin amana, yanzu shine za mu kawo muku shafi na 6. Amma masu kallon idan kuna da channel ɗin namu sai ku ci gaba da mana like, don like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zai zo a cikin wayoyinku. Idan kuma ku baƙi ne daga nan channel ɗin namu, ku ɗauki hannunku mai albarka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zai zo a cikin wayoyinku. Kuma kada ku manta da like. Za mu shiga cikin shirin magadanganan. Bayan Sabirin ta karbi lambar Malik ya tafi yasa suka shiga motar su suka ta zuwa gida. A bangaren su Amana na ita da Binta sun fito daga cikin makaranta kenan sai suka haɗu da wata baiwa Allah a cikin mota. Ta ce har ina za ku je ne, ku zo rage muku hanya. Sai Amana ta ce a'a bar shi kawai, ai mu ba mu da nisa, ganin mu ba nisa a nan, mun je a kafa yana. A'a ba a yi haka ba, ku to dai rage muku hanya, ko da nan zuwa nan ne ni na yi alƙawarin sai na rage muku hanya, ku to rage muku hanya. Shigan motar da ke da wuya sai ita malaman ta tambayi Amana, amma ke yar wasu Sabirin ce? Sai Amana ta ce a'a, me kika gani kuwa? A'a wallahi kuna da kama da Sabirin sosai, kamar an yanka kara. Kin san haka ne, ɗan adam kusan nawa ne ana samun mutane masu kama da juna, amma ku nake ganin kamar ni bana da kama da